الحمد لله، نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يومنا شاجر يوم رمضان جرانا بكنا في ترى دبو الى دليل نودا اربعين جر اون دي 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 دا شرين دا جر جوتم اوكو دبو دي دا شرين دا هدو ميلادية. ثم اولا تكيني نرد الاذهان من أجل سورة سورة الصافات. من تجاه إن شاء الله أيكم بسبب كذي ياكم من كل إنسان لبعض إنسان في سورة الصافات. من إكمال ثم كتم تعالى السورة. كان الله مدعو إنسان في كون السورة في آية كذي لثمان ديلي. والله في كون السورة بمشتمل على دروسنا. دابن دي تترو أكن درسنا. كلها باقي لا سيدون كل شيء وإن آيون غدا غدا يبقى مسوسة لأولك لجواب سورة الدخول إني فقال سألت سبحان ربي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله مدوكتين سرقي بان يا الله برتامنا عبد الله فاروا أتكون سورة لكسوشن النباوة الأمم سلسودا تلتي سبحان ربك سريكيا تبتا لأبنجدن دا رب العزة إن أبنجدن بوايا لنم بابا أبنجد في جازالة على إن نماريك الغلبة إن وندي كدرين جاي أما يسوفون جمد أبنجد في سفا تاشي لشي لأن له ولد يتوى الله مدى ويتنزل فينا لك الله يترك تدولنا يتوى سلام على المرسلين ومعلم كيا تبت زمن زلي من المبلغين عن الله التوحيد والسجي إسد التوحيد دل الله زوا زبن آدم والشرائع لكم الشريعو يا الله سوى الحمد لله رب العالمين أكنا مجوديا تبت زمن الله أبنجل الحديث على نسرهم أكن ديتي مكمن زلنسا وهلاك الكافرين كم يهلك الدعاء والكافرين himalaye wal gardu min hada abinda yake nufi da wannan ayoyin guda uku sura tariki da su yini ce ta alimul mu'min shine karantar da mu'mini an ya kulu ya rika fara wannan ayoyi sai dan kafin kai ta kirkira addu'a ga kake zaka ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Yasa ubangiji ya rufe wannan sura da duk abin da ya faru a cikin ta sai ta rike ta da ayoyin nan guda uku. Yasa da kowanne yare kai addu'a yayi kamata a ce kani tayi da wannan kuma abin da kake roko na addu'ar Allah ya baka, abin da kake neman tsari Allah ya tsare ka, abin da baka so Allah ya kauda ma shi. Yace a karantar da mumin ya rika fadin su wala yafalu bihi, kada ya rika sakaci da su wala yafalu anhu, kuma kada mumin ya rika rabtana game da fadin wannan ayyuka. Lima ruya an Ali ibn Abi Talib, saboda abin da aka rawaito daga Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu Allah madaukakin sarki ya girma fuskar sa, alaina ta man ahabba an yuktala bil mithyal al awfa, wanda da yake so ayi masa awo da ma'auni cikakke min al ajri na lada yawmul qiyamah, ranar qiyama yana so a masa wannan. Yace falyakun akhiru kalamihi, ya zama maganarsa ta ƙarshe, idza qama min majlisihi, in ya tashi daga majalisarsa ko daga ofishinsa ko wurin zaman kasuwanci, inda da ya zauna yanzu zai bar wurin
ومجانا اتذكر شيء مستهجن في سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين مستهجن متي كان تولى يعني كان تنا اذا ما سئن كما موقف كفارة المجلس متي يجا سي جما وبعدين سي كتقالا يكي تيوا وان ابي سعيد الخدري أروتو لك أبو سعيد الخدري قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم غير مرة ودي أبو سعيد الخدري تنادي من الله صلى الله عليه وسلم باسو ديبا ولا مرتين باسو ديبا ينين أيوان فجيبو ويقول في آخر صلاته ونزي أنا أخرنت وانا أخرنت صلى ينين يأغم صلى يا يقومي أو هنا ينسرد سبحان ربك أو هنا ينسرد قلوك تندي سلم ينا سلم يا سيدنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين فينا إلاك جوا قمشي فانا كتن سورة وتسافات هنا هي سورة صاد مدنية وانا سورة صاد عن سوق البيتاء أزر المدينة مالتي هي ست أو ثمان وثمانون آية فانا دعاية تمانين بشدة و تمانين بتوقف سورة ودم سابانية القراء سيكي كارانتاوا وموضوع السورة الرئيسي أبن دون السورة تكي كارانتر وكان العبارانتا بيان نظام السلطة أنا بيان يد سائر ملكي يتي والإدارة في الإسلامية يقوم بدانا دول قمنا في المسلمين والسياسة الأمة لأنها في سياسة الأمة كندا في شغل وانتر الأمة وأن سورة تنا كرنتم دوامي. يبقى هكا بعد بسم الله الرحمن الرحيم تسعدوا. بسم الله الرحمن الرحيم صاد والقرآن للذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق Allah madaukakin sarki ce sad ya faɗi wannan harafin na sad sai ce Allahu alamu bi muradihi Allah kadai ya san abin da yake nufi da wannan harafin na sad kuma daga sama da muka zo nan ne muka fara karanta irin kuraman bakin nan ne harafi daya sad da idan aka fara amma mun karanta ne biyu mun karanta ne uku muka fara alif lam muka zo muka yi guru alif lam sad to muka zo muka yi ko masu bibbi mu bi masu da mutum da ha da tasi to haka Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan wasu kuma suna karanta ne makon sadi da sukun yadda malai karanta mana suna karanta sadi sai su sa madalin din kisra da qira'atu suna karanta haka ya Allah ce wal qur'ani bizikir yana rantsuwa da qur'ani ma'abuci ambatu Allah ya rantsa da qur'ani duk kuma rantsuwa da qur'ani ko dan adam ya rantsa sunan shi rantsuwa saboda qur'ani sifar Allah ce inna magana Allah ne duk wanda ya rantsa da shi ya rantsuwa to Allah madaukakin sarki ya rantsuwa da qur'ani ai albayan wannan da aka ce zikir ma'abuci bayani shi ma'abuci ambato shine ma'abuci yin bayani tabbas qur'ani duk wanda ya bi shi zai ga bayani au sharaf ko kuma ma'abuci girma da daukaka au ذكر ما يحتاج إليه الدين وكو أنعم ذكر أنعم بك ما يحتاج إليه الدين هو متاج أبو الذي أكي بكاتا الدين قرآن يا أنبتا والشرائع والشريع والمواعيد لأنه كشيب كرأي كذا كرأي كذا دا عذاب سا قرآن يا أنبتا ورنا كما لك وجواب عند القصر جواب رنس ورنا أبو الذي يسعى أكي رنس ورنا هاوف an shafe shi duk da wasu malaman suna ga ayat da za mu karanta ta 11 wasu suna ga ita ce wasu ta 14 isa nan malam suka ce mahabu an shafa ainihin abin da yasa aka yi rantsuwar gare shi ay mal amrul hamil lil kuffar kenan abin da aka shafa wani abu ne ya dora kafin wani al'amari ya sanya kafirai alal inkar to kuma suna inkarin addali hujja bayyanan nan shi sa Allah yake inkarin su akan haka sai ce balil ladina kafaru Allah ta aha waɗanda suka kafirta
في عزة سنة تكين جرمان كد في نحمية سنة تكين كيشي نكديلنش والتكبر ده جرمان كي عن الإيمان جمع ده إيمان أبو دون دي كيران سزوا ده إيمان سنة قبل كما تكراس بسيري ناش يسا سنة كيوا ده النبي صلى الله عليه وسلم ابن أبي كبشا يو أنا ابن أبي كبشا مبين ولات سيسر غني كيوا ذا أبي كبشا يما ده أوا أمدين كنا ببم تمودا تي تبيشي to ba zai yi ba to shi ne suke ganin bai kamata zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ji sanan Allah madaukakin sarki ce kafare suna ta ji wannan girman kamar shi ka da kuma sabani shi ne khilafun wa adawatun lin nabi sallallahu alaihi wasallam da sabani kuma da gaba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda su gabar da suke yi da shi to shi yasa suka ki shiga ne suka shiga addini kuma har yau haka ne wanda kake gaba da shi ba kwa jituwa da wuya ya faɗi gaskiya ne ta asal nan yasa ai ma masu magana su ji cewa alhaq ma shahida bihi al-adu abin da ke zama cikakkiyar gaskiya abin da maki ya shaida ya ce wannan abin gaskiya ne yasa a shari'ar musulunci wanda duk ba kwa jituwa da shi wataƙila kun yi neman aure kaka da shi kun yi je kotu ya ba da shaida a kanka ba amsa in ka ce alƙali ban yarda da shaida wani ba kace me dalili sai ka ce mun taɓa yin neman aure da yanzu kuma ƙarfi dai matar tana wuri na yanzu a gama da babban dari ba ma ka ce ba zamu da yayi nisa da abin da ya zo nuke shi eh zai ce akwai haka wuri ɗaya a shari'ar musulunci ake yarda in ya ba da shaida a amsa sai in ce ya kai la'a ba kai ce da gaskiya ya ba ka gaskiya to wannan ya danna ƙiyayyar ko ya haƙura da ita ya danne ya faɗi daidai to kuma ka aka san musulmi shine wala jira malakum shana anu ala qawli Allah shara shara ya Allah ta adili ru a farin ta yayya ta gaba Allah ce kada ki sa tsakanin ku da wasu mutane ya sa ku yi musulmi adalci adalci abu ne muhimmi to kafirai sun rasa adalci yasa al'ummar musulmi ba a so su subbanti da ni da irin wannan sifa wanda wata kadiya ta taba faruwa wannan malamin da yake gaya mana yace a India an taɓa rushe wani masallaci wurin Kashmir aka rushe masallacin masu bautar buddha nan suka zo suka rushe aka dinga ɗauki ba da ni ana nan ana ta fafata har abin ya kai zuwa kotu to alƙalin kotun Bature ne Indiya ana zuwa kotu yana ta bibiyar yadda ka saki sai kai barhala kowa ya gabatar da shaida ana zuwa kan masu addinin buddha su gabatar da shaida sai suka ce sai suka ambaci wani malami suka ce su shi ne shi da sukinin nasu ne musulmi suna ji an ambaci wannan malamin kuwa su ce an gama in dai shek ne mu ba kwace da shi ta wadata aka je gidansa aka neme shi a shi ya bar cikin gari ya koma ƙauye da zama aka ce aka zo aka gaya masa ana buƙatar yi ba da shaida ita shi kan gaskiya ya wa Allah alƙawari zashi da zama cikin gari kuma sai ƙauye aka ce saboda ne ce saboda yadda tura suka ɓata musu addini ya faɗi maganganu na damuwa aka ce to a yanzu za ka yi wani aikin addini masallaci aka rushe aka yi kaza ko masu addinin buddha sun ce kai ne shaida ai ana zuwa ya ce to abin ku zai sa ba zai shiga kotun nan ba sai ta baya da baya da baya zai shiga abu na biyu idan shi a rintsi abu na uku amma alƙawari ne inda aka ɗauke shi kuma nan za a dawo da shi aka kuma gaya ma alƙali ya ce ni ya ba shi wannan nama kuma ya alƙawta masa inda aka ɗauke shi za a yi shi yanzu da aka ɗauke shi na cikin da ya shiga kotu nan ta baya ɗin da ya ji sai aka yi mai tambaya wannan fili na sumaye sai ce wannan fili na wannan masu bautar gunki ne asali fili nasu ne suka bar shi tsawon lokaci ba sa kulawa da shi har musulmi suka zo suka gina masallacin su a wurin tsawon lokaci kuma ana ta ibada yanzu to sun rushe ko tabbas mili na su sai waiwaya da hannunsa gefen musulmi sai karanta wannan aya wala yadra mannakum shana'anu ala qaumin shana'anu qaumin bi ala Allah ta'ala wala yadra mannakum shana'anu qaumin ala Allah ta'ala yayya da gaban da take tsakanin ku da wasu mutane har ya sa ku yi musu adalci yace aibulu huwa aqrabu taqwa haka Allah ya ce ku yi adalci ya muku santar da ku zuwa ga tsoron Allah kawai da mutane da sa
kuma su ma suka dauka suka kice in yau ne nan wani zai kawo tashi ki wannan ko ta bari kuwa wallahi zai ce ka ku ni ne ya halasta kasar Allah ya ba adda ita yawa tiki tabbas to sai so goda mutane to dabi'a ta rashin adalci ba dabi'ar musulmi bane ba dabi'ar musulmi bane to haka su ma kafiran nan da suka kimin Annabi sallallahu alaihi wasallam adawa ce da kiyaye amma ba wai sun kiyarda ba gaskiya yake ba sun san gaskiya ne to amma adawa su ta kisa su bi haka nan kiyaye ta kisa su bi wannan shine sifar da ake so mu kasance mutane masu adalci yadda abu ya baci ya zafi mutum in ya zo ya fada bane shine ne shine daidai duba abu su ne musulunta ba abu ne musulunta yake bane lokacin da hira kare yake tambayar sa yace yana faɗin gaskiya ne akan Annabi ba yana so ba yace kawai bai so a rayuwar shi a ruwa ya mu lafiya to bai san wannan Allah ne ma ki bai san wannan yace amma bai san ma Allah zai azurta shi da amsar musulunci sai gashi ya musulunta yana jin daɗin wannan gaskiyar da yake amma dai yanzu wannan aya ba za ku ya ba da zaman kabarin kare wanda mutane ba su tsammani ya ƙarya sai ya ƙarya kuma a yada ƙaryar a duniya ko me zai kare wanda wannan ai bai sifantu da siffa ta musulmi na gaskiya ba insha Allah madaukakin sarki ce kam ahlakna kam ahlakna min qablihim min qarnin fanadaw wa la tahina manas abba tado sai Allah ce kam wannan kalma ta kam ai kafira saboda ismul istifham ne take ya Allah ta'ala ke cewa kam ahalakum ai da yawa mun halakar min qablihim wadanda suka gabace su Allah ce min karni na karnoni da yawa ai ummatun min al-umam wato mun halakar da ummatin kai min al-umam al-umumi daga cikin al-umumi al-madiya wadanda suka gabata to da yawan su Allah ta'ala ya ce an halakar da su fanada sai ga suna yekuwa ayyukuwa shine ihu ne neman agaji go su ga suna yekuwa hina nuzul azabi bihi lokacin da azaba take sauka a gare su suna ainihin menene suna ihu suna neman agaji Allah ce wala ta hina manas a lokacin da babu samun wurin mafaka ai laysa hinu hina qira lokacin ba lokacin gudu bane to da in aka ce azaba ta zo to kiwo mutum take kamar da zobe yake kiwo dan yatsa sai na mutum zai fita inda yake gudun yaje can ma me take azaba ce za ta kai shi sai Allah ya musa gatse ce a lokacin gudu ne babu lokacin da za a je a ce an samu wuri mafaka sai ga suna yi kuwa suna neman mafaka watta uzaida da aka ce wala ta ai wala hina manasi wannan ta'u din an kara ta ne dan ta kara karfafa cewa ba inda mutum zai iya tsira ine wal jumla hal min fa'ilina da jumla sai ta rika nuna halin mai aikin ni ne kuwa kenan yana yi kuwa amma a lokacin da yake yi kuwa da babu mafaka yasa ake cewa gudun da babu tsira lambo ya fi shi ne gudun da zaka kai dabarar da zaka boye inda ba za a ganka ba tunda gudun da zaka yi ba tsira ba to kun amfani sa ka wahala ka gama sai kuma an kama ka amma kamun da kara na abade yake sai shiga uku yanzu to dan haka mutum kwalle ne min da zai yi to shi sa nan Allah sai faɗa halin su za su yi gudu suna neman yin kuwa da agaji a lokacin da babu mai iya kawo musu agaji ai istaghafu idan suna neman agaji wal halu alla mahraba a yadda hali yake babu wurin gudu wala manja babu wurin tsira wa ma atabara bihi min kufar yace amma su kafiran quraisha ba su yi da wannan ba kuma hayyul dun labarin da Qur'ani yake ba ka nasuwa na Allah ya halaka su sai ake ba kake halin da suke duk wanda irin halin da suke wallahi ba su ilana ci haka aka ce ga yadda aka yi suwa da suke ci nasara sai ake ba labari in ka bi irin halin su kai ma za ka yi nasara bi ne yake ba ka teorin yadda za a yi nasara sai Allah ya ce wa'ajibu an ja'ahu أجعل الآلهة إلها واحدا
إن هذا لشيء عجاب وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة هذا إلا اختلاق أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب الله ما توقعت من سرجية وأجل kuma suna mamaki su Qurayshawa an ja'ahum mundirun minhum da wani mai gargadi ya zo daga cikin su shine rasulu wani manzo ya zo min anfusihim daga cikin kawunansu yunziruhu yana musu gargadi wa yukhawwifuhum bin nar har kuma yana tsoratar da su da wuta ba'da al-ba'a bayan an tayar huwa an-nabi sallallahu alaihi wa sallam annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam suna mamaki ne amma ko ba abun mamaki bane sai ubangiji ya tuno annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin jinsu su dan yi musu baiwa yasa ki kana kadi da akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma alaikum harisun alaikum bil mu'minina rauful rahim yasa Allah ya aiko manzon daga cikin su duk abin da ke ba mu wahala Allah ce na bakanta wa annabi amma bil mu'min kamar da mu ne rauf ne wani yafiya ne rahimu ne wani tausayi isa ba ka taba ruwaituwa ba kace wani mumini yawo annabi ba daidai ba annabi ya tsire masa ba wannan hasali dabi'a ta dan adam kace wata ran an bata masa yawo fadin mumuna annabi sai da addu'a ce Allah duk wanda na taba zagi ko na tsine ma ko na gaya masa bakan magana ka sani bakan magana ta zama kafara zargar sa yasa hadisi Imam Muslim Aisha ta ce su balaraban kauri guda biyu suka zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam suka kebe rishi gebe suna tattauna bata san me suke cewa ba yace amma ƙarshe sai kawai na ya tsine mu bangarka amma yanda ji sai tsine mu bayan sun tafi da ya rasulullahi a yau babu mutanen da suka samu aljeri irin wannan mutanen da zai sai ce haka ne yasa ruwa ce kan sharatu rabbi yace na yau ubangiji na magiya duk wanda na sa gani tsine mai ka zama tsine wanda zagi ne zama kankaran zulubas har zo na zagi ya zama alheri kisa sai tace yau babu wani wanda ya samu alheri irin mutanen nan to da kaga sun fuza ta Allah da tuku Allah din ne mu rai ya baci waga har wannan in an yi annabi sallallahu alaihi wasallam yana zama ne shi alheri ne yasa amarki wata ummu salma take riki ko muslim kai mama Anas tana da yarinya da take rubanta ana ce mata tana da ta dan ta sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ganta take wanda ke take girma haka sai ce ga shi girma amma shekarun ba za su karu ba sai ta koma gida tana hutu Annabi sallallahu alaihi wasallam mata addu'a da za ta mutu kenan da wuri ko sallallahu alaihi wasallam tace ta ganyo mai abinta a wata gamar daji tace ya rasulullahi za ka yi mata wannan addu'a saboda ita matsayin yar uwarsa kamar gogonsa take innarsa take sai ce ai da mun nama ubangiji na mariya duk wanda da ga mai baka Allah mai da baka ta zama kyakkyawa kenan ita yanzu da neman ta wannan addu'a rayuwar ta ma a ruwa za ta yi sai kuma tayi dariya ta ce duk sanda ka ganta ka ga mata haka wani in ba annabi ba babu wani mutum da zai zage ka ce zagi ne rawani a ha ba ba ni yana ji ka zage kai dake hakuri ka karama shi ne kawai shi sanan saboda tausayin annabi amma su suna mamaki ya annabi zai zo daga cikin su na san wanda bai san arziki ba shi ne arziki ma tsaya ne ai a ce ya zo a cikin ku ma alheri da Allah ya aiko da mala'ika ne fa bai kawo jinsi ba dan adam sai ya tattauna kika duba saboda mugunta a kawo ma wanda jinsin mu ne sai a kawo wanda in yana magana duk gita miki ban iya fahimta shi Allah ya kawo daga jinsin bil adama shi sai Allah ya ce suna mamaki yace addu zalika amran kharijan alaihi imani wuku suna kirga hakan al'amari ne wanda bazai ma taba yi ba bazai yi ba fa kaifa ya'qul wa fa kaifa yu'qal ya ma la a fahimta annabu yaftasu min bainina bi hadha al-mansib al-ali a ce kuma ba wanda zai samu wannan matsayin mai girma sai muhammadu
su abinda suke lissafa shi gidansu ba musu rauta kuma hasali da ya taso maraya ya taso har ubangiji ce alam ya jirka ya timan amma maraya ya taso kuma kudi da mahaifinsa ya tashi ba zai rume dukiya ba ballantana a ce an ban masa wani wannan abu ɗalib da ya ɗauke shi dinga gwagwar mai rayuwa da shi ma bai da ni ne da wadata duk abin yake ɗaure musu kai amma sun rasa cewa abin da Allah yake shi ne yake aukuwa kuma ko mutanen yau suna nan mamaki wanda suka raina cikin mutane su yi aka yi kai yau kaza ya aka yi samu kaza ai malikul muluki ya wahab na ta salan da alisama Allah sarkin sarakuna in yi kyauta ba ka tambaya sababi ko za ka tambaya ko ka tambaye wani abu wai aka gane ne kai shi ma ya za a yi maka labari shi ma gani ya yi yasa sunan suke mamaki ya za a ware annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a tsakanin su da wannan matsayin babba wa qala al-kafiru sai kafirai suka ce fihi wada'u zahiri ana an kawo suna zahiri mawdu'ul murr wanda ya kamata a kawo wannan wato damiri ai da sai a ce wa qalu ya isa haka damirin wawun ya dauke Allah ce wa qala al-kafiru hadha sahiru kaza sai suka ce wannan matsafi ne kazzab mai yawan ƙarya sun gama tunanin ta za a yi sakau da mutane a kansa to bara a ce matsafi ne in matsafi ne kaga duk wanda ma bi shi a ce sai ki shaka kaza wanda ko ya amsa an rasa yadda ba za a iya ce masa an tsafe shi ba sai ce ƙarya yayi maka shi ma sai a jefa masa shubha a cikin da'awa sai ta ce aj'al al-alihata ilahan wahida shin yanzu za ka maida abin bauta ya zama shi kaɗai to abin mamakin sa ne ke ga ma daga cikin da'awarsa inda akwai kissa da Imam Subbi ya kawo su malaman suna so ka ji saban zo ma in kawo ta wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam an tara mai Qurayshawa ne wurin Abu Nu'aym suka je suka taru suka ce tsohon nan yayi tsufan da kai ya mutu bayan mutuwarsa a kai lokacin muke takur dan dan uwansa to wanda tun yana raye mu je ga mu gashi ke mana katanga saboda in ya riga ya mutu aka ce sai bayan mutuwarsa muka fara takura shi bari da takura sai sai na kaga ba dan uwan baban shi ya rasu kuke masa kuma za a fada sai suna ba su san wannan to da suka zo aka suka taru sai aka kira Annabi sallallahu alaihi wasallam ine da bi ce ga abin da zan gaya muku shi ne zai sa ku rabo ta duniya ku da lafiya kuma larabawa su samu wannan izzar wannan abu wanda ba larabawa ba za su dawo su bi sai ke su faɗi wannan la ilaha illallah su da yake sun san ma'anarta shi sa yana faɗi sun san duk wanda ya faɗi la ilaha illallah to bai yarda da wani abin bauta ba kuma sai wa sai Allah yana su suke mamaki aj'al al-alihata ilahan wahida shin yanzu za ka sanya Allah abin bauta ya zama abu guda ɗaya haifu ƙara lahu inda annabi yake da su ƙulu la ilaha illallah ku faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah sai sa yake ce musu ƙulu la ilaha illallah tuflihu ku faɗi kalmar la ilaha illallah za ku ainihin rabo ta jina ne yake ga musu ai kaifa yasau al-khalqu ko kaifa yasau al-khalqu kulluhu ilahu wahid ya za a ce halittu baki ɗaya a ce musu abin bauta guda ɗaya ya ishe su sai ka duba faɗin duniyar ne duba na hili abu ne yake kadewa kaga suna fassara sifar ubangiji ta mai ta mutum shi ne ta mutum ko dan mulki aka ba shi na local government bai iya gudanar da shi shi kadai sai ya nemi mai mataimaka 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 to su ba sai suka yi siffanta mulkin ubangiji da haka shine suna nuna masa nahiyoyin ba sun yi yawa ya za a ce a sa abin bauta guda ɗaya sai ma da yake cewa ai kaifa ya sa ulƙawa ya ce inna haza in haza ka go sai su lalle wannan inna haza wannan abin da kake gani da shay'ul ula wani abu ne na ban mamaki abin mamaki ne kaga uja yawan ban mamaki idan suna da nuna masa ma kamar su ba su taɓa jin magana gani ma ba irin wannan ai adi shine balighul fil adab ta kai iyaka wurin mamaki fa innahu khilafu ma aqbada alayhi aba'u saka ce saboda ya saba abin da iyayen mu suka tabbata a kai shi wa ma nushahidu ya saba abin da muke gani da idanu min anna al wahid la yafi amalahu wa qudratuhu bil ashiya'i katira shi mutun daya
aikinsa da ikonsa baya isa ga abubuwa da yawa, ko haka ne? Amma ɗayan na me na mutum, shi mutum guda ko da wasu mai sai da kayan wasu mun suka zo da yawa, in wannan nayi wannan nayi wannan nayi magana can sai ka ga ya tsaya ta tuna wa zai yi a yi haƙuri ka a rudani ya shi yana so, amma ba zai iya kula da mutum biyu ba a lokaci guda, sai ya gama jin na wannan tukunna ya ji na wannan, sai ya gama jin na wannan ya ji na wannan, su a wannan siffar ta suka. To kuma abin da zai ba ka mamaki, ko yanzu akwai masu irin wannan tunani suke su ne masu kusantar da mutane zuwa ga fadar Allah, su yanzu ba sai kai wa Allah ba, su ka yi musu zuwa su zuwa da aikin a ga da fara. Wanda wani abu da nake gani a mutum na wani ma na kan shi wanda tibi ke ba da kisar wani dan nasu kaga, kuma bisa ilinsa haka abin yake yake bane. Ita wali dan nasu da yake ya tauna da mugidinsa sun haure sun hau teku ruwa suna tafiya, sai ce da aka zo ne dama dai ne wurin babu masu gudu, sai ce to abin da na zan zo zan ce ka rika cewa na so, ya ce ni kuma zan rika kiran Allah. Wasu na cikin tafiya a ruwan nan suna tafiya sai shirin ya zo ya ce ka ga wawa shi yana kiran Allah, kai kana kiran nasu kira Allah kawai, ke kawai yana fara kiran Allah kawai sai da biya ni sai cikin teku ya ji shi kawai duba bayan shi kawai sai ce kai ka ga wannan hali, ke wani mutum ne ya gitto mun ya ce kana ambata Allah ne, ya ce a ina ya ka da sanka ba ni kai ka sani ni ka ambata ni kuma Allah ne zai to kai ka duba irin wannan, kuma a yanzu fa akwai wanda suka yi sun yarda da wannan cewa su yanzu ba su bauta ma wasu su za su riga kai da aikin da ma'ana, to me bambancin su da wannan aqida? Babu, saboda aqida ce ta nuna cewa Allah ya gaza ayyuka suna masa yawa, to sai ya samu makama wanda za su riƙa taimaka masa, kuma ko wanda ya yi waƙen nan na qul huwallahu ahad ibrahima haihuwar ta ƙarya ce, ai haka yi haka ya nuna cewa ce mulkin da Allah ya ba mulkin da ka ba Allah ya fara gazawa, ya ce barhama ka zo ka tagar, kuma abin da zai baka gari kamar zariya wanda ya tashi wannan waka gari da ya shahara da ilimi ba zai zage tashi wannan waka sai ku barhama, za ka riƙa ji aƙida ce mummuna tana tafiya cikin mutane a kakkaike, bisa ba gana ta nuna ma girman wasu mutane da nuna isassu da nuna kaza, to ƙarshe da abin da za a tike su ma sun isa sun kai, kamar da ibn al-arabi yake cewa ne yace su ko ruwan sama zai Allah ya shawarce su sai ya baro fada su hada wata fada su tattara, yanzu dai kamar mita nawa za a sauke rika ji mita nawa za a yi ina da ina za a saukar da ruwan a wani lokaci kuma za a saukar da shi, sai sun gama shawarar ya koma su masu tafi. Ko kuma ce musulmi yana da wannan aqidar, baga aqida ce ba ta ne ba ba ta musulunci yauwa, ko da an sa ta a littattafan musulunci wasu ne suka yi da sisa suka goge suka sa kuma su ne mafi masu littattafan su ne sai wannan ya saba ma aqidar ne mutili sai suke cirewa, to shi sanan su ma suke mamaki sai ya saba ma abin da iyayensu suka kai, sai Allah ce wan talaqal mala'u minhu, sai wasu shugabanni daga cikin su suka tafi ne a shurafa masu daraja min al-kufari daga cikin kafir ba da istima'i ma ya da'una ilai, bayan sun saurari abin da annabi ke kira gare shi min tauhidillahi na bauta na kadai ta Allah wa ibadati abota Allah ke kai wal iqrari bi kalimati la ilaha illallah, da kuma kokarin a tabbatar da kalmar la ilaha illallah, kamar yanzu ne a ce hakoran la ilaha illallah a riƙa barin zuka a murji su ne qawaid dinta Muhammadur Rasulullah, tabbatar da wannan mimma ya hamiluhu ala ittihadi kalimati, wanda wannan shine zai sa su kalmar su ta zama daya, idan al'ummar musulmi za su taru akan wannan kalmar kowa abinda wannan kalmar ta saba mai ya saba abinda wannan kalmar ta daidaita da shi ya daidaita a kai da za a samu haɗi, shine wa sima'i shamlahu, ka gani zai haɗe rarrabuwar su wa izzati quwwati, zai karfafa karfin su, yace yamlikuna biha arab, da wannan kalma in suka faɗi za su mallaki larabawa wa tadinu lahum al-ajam, kuma wanda ba larabawa ba za su dawo a gare su,
فقالوا سيسنا جو أنيمشي سيسنا جيام أنقوانسو أنيمشي كجي كوما أي يقول بعضهم لبعض ساشن زينا تيوانا ساشن إمشي كجي واصبروا على آل هاتكم ويحقوني أكم بوتا اللولون ينان سنة جو أجي أبا متاني حقوني wannan maganar da Muhammadu ya kawo ta tada hankali a ba su hakuri a cigaba da bautar gumaka shine nan suke ta musu hakuri akan haka ay uzbutu ala ibadatiha ku tabbata akan bautar gumakan nan inna hadha almadhkur lalle wannan abin da aka ambata ne na tauhidi na cewa a ainihin kade ta Allah shi kadai da shay'un nura wani abu ne da ake nufin sa a gare ni yana an yi nufi to amma ba za su zartar ba أي يراد منا إمضاؤه أنا نيمان شا أغريم مبدانا دشي وتنفيذه مبتر دشي لا محال ولا باب مكان أي يريده محمد من غير صارف يلون يلويه محمد ينا نكون ونن أبن يزر تأكم باتان دون أبيا كودا شا أقيم ولا أطفى يثنيه باب وانتوس سالكم بي كودا شيشي بذي بذي ولا قول يقال من طرف اللسان saka ce ko babu wata magana da za a faɗi harshe ba huwa shay'un min nawa'ibil da in dai game da wannan ko ba huwa shay'un min nawa'ibil da yuradu min nasisi ce wani abu ne ake faɗi na fitinar zamani da ake nufin ta akan kun ga su sun fassara tauhidi ne illa kamar da duniya yana cewa ba tun da duniya take ba a taɓa samun musiba ba da ta fuskanci duniyar nan irin musibar da aka samu ta haihuwar Abdul Wahab ino mai kitabu tauhid sai tunda duniya take ba taba gani wannan fitinar wallahi yace kuruwar dufa ne da aka yi wa duniya ba ta kai wannan bala'in ba lashi saboda ya kawo ne ya kawo tauhid ya kawo tauhidin da ya saba mu wanda suka saba karanta mutane idan haka to zuwan shi ya zama fitina da tashin hankali duniya ba taba fuskantar bala'i irin shi ba shine wannan duk suna faɗin haka yasa nan su ma sai suka ce wannan musiba ce da yau da kullun ake nufin ta a gare mu Muhammadu ya nufi mu da ita ai bina a gare mu walan fika kalana an gashi ko ba yanda za a yi iya kuta daga wannan fitina saboda ƴaƴan su da jikokin suna ne suna sulalewa suna barin shi yin abin da ke damun su suka ce ma sami'na bi hadha fil millati al akhir mu ba mu taba jin irin wannan maganar ba a wasu addinan da cewa a kadaita Allah ba mu taba jin ba haka suka ce ai millati Isa suna nufin addinin Annabi Isa saboda daga Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin Annabi Isa ba wani ne ba wani manzo yan uwa tunda babu suka ce ba mu ji kiristoci suna cewa a kadaita Allah ba suka ce sami'na biha wa inna ma sami'na biha abinda muka ji daga gare su min aliya daga masu addini wa humun nasara sune kiristoci a tafili su ma suna cewa Allah uku ne akwai da akwai uba akwai uwa ila raba suka ce su abinda suka ji kenan su kuma wanda ya bata musu addini shine Bulus din da ya shiga burkutu shine asalin sahabin Annabi Isa na gaskiya ya saka musu wannan aqida ta ne ta tasmis shine ya tunuci amma duka wani nagartaccen kirsa wanda suka gabata ba su yadda da ni ba da wannan aqida to shi sai suka ce abinda suka ji kenan sai suna bari kenan in hala at-tawhid sai kace wannan tauhidin ba komai bane illa ittila ba ce ki kira ƙarya ce Muhammadu shine kazabun ne ƙarya ne daga gare shi Allah ta'ala ta unzila alaihi ta unzila sai suka ce unzila alaihi dhikr wannan unzila bi taqiqil hamzatayn kamar da mu karanta wa qari'a bi tashil thaniya masu wurdi kenan ko a unzila sai yi karanta idika alif bainaha bainahuma على الوجهين وتركه وسكو مثلا كما أنزل كما يدمو مكاكرن يعني أنزل عليه زكاة شين ينزع أسوكر أغريش أي محمد صلى الله عليه وسلم ينزع أسوكر بأن النبي محمد صلى الله عليه وسلم الذكر أسوكر مسا دواهي شين القرآن أتي أنسوكر مسا القرآن من بيننا أتكانون وليس بأخبرنا باشي باشيني ببا أتي جمبا ولا أشرفنا باشيني ما في درجة مبا ai lam yuzir alayhi kwata kwata ba ba so kan mai kudin nan ai yake saboda su suna gani inda zai yi a saukar da qur'ani to za a saukar da ni ala rajulain min alqayyatin azim amma ka sai dai a musu biya a madina kuma sai dai ne da hiyatul kalbi
shine wannan mutane ne guda biyu wannan a Makka da sarauta ga kuri wancan a Madina shi bai da sarauta amma ga kuri to da duk mutanen Madina sun jaddada kyautar sa da mutane kirki tun kafin zuwa musulunci amma kuma ku duba da'awar annabi da zo shi ma sai ya amsa yasa mala'ika duri ya sha zuwa asura wa da hiyatul kalbi idan yazo asurar zai rika bin gari kowa na gari jiran kai dade na kwana ba san ba shi bane yasa ranar da suke hira sai ta ce da Aisha ta ce da annabi ya rasulullah yau da hiya ne kuma a gidanmu yace wannan ba da hiya bane mala'ika jibril kaga wanda mala'ika yake kamance ce ne ya da shi akwai daraja da girma a gare shi to shine wannan kaga da hiya ma ya zawaya ne ya musulunta ya bi Abu Sufyan din shi ma karshe ne ya musulunta shi ma ya bi wannan su suna mamaki suka ce annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya kirkiro wannan ko kuma mutane suna haka a ga yake ki yake kira ni su ba wanda ya kawo shi shi kayan sa yawa wannan duk kurakure ne da mutane suka koya daga magabatan su na Allah qala ta'ala Allah ce balhu yace a su dai shi shakke suna cikin shakka min zikiri game da wahayi shine wahayi kuma da wahayin da ne suna shakka ai alquran kamar da saukar da qur'ani ai su kadzabul ja'ili yanda suka ƙaryata wanda ya zo da qur'ani ballan ma yazuqul azab Allah ce suna cikin shakkan nan ne da ƙaryata dan azaba ba ta kandame ta ba shine bi hazbiliya yace wasalan waqafan haka ake karantawa wato balhum mene bi shakkin min dikiri ballan ma yazuqul azab ko wannan ya ummin ko da za a wuce da karatu ko za a yi waqafi ana karanta ta ai walau zaquhu idan da yadda ake take da sun dandana azaba da sanaqul nabi sallallahu alaihi wasallam da za su gaskata ne kasan duk wanda yaji annabin jiki ya ku gane annabi mana jikin shi ya gaya masa ya ji wahala da yaji da ka gaya masa sai ya fahimta to da yanzu annabin jiki ba wai ake masa ba shine wannan to sai Allah ta'ala ya nuna ce da sun dandana azaba da ba zan yi wannan shakkar ba yace fi ma ja'a bihi cikin abin da annabin ya nuna shi wala yanfa'uhum tasdiqa ayna ido to amma a lokacin da azabar za ta zo musu gaskatawa ba za ta yi musu amfani ba sai da azaba ta sauka to amfanin ne za ta yi sun masala ta'ala su'al ta'addi sannan Allah madaukakin sarki yi tambaya ta mamaki bi adami ijabatihi na kin amsar da'awar annabi a gare su yace lima yarfa'uhu ani ashiya'i saboda da abin da ya dauke musu na wasu abubuwa da Allah hayyal lati tasuddu duna qubul haqq saboda waɗannan abubuwan da Allah ya yaye musu yana ga kamar su ne suka kange su wurin amsar gaskiya to sai Allah ya yaye abubuwan yana ki cewa qala an indahu qaza'in am indahum khaza'in rahmati rabbikal 'azizil wahhab am lahum mulku as-samawati wal-ardi wa ma baynahuma falyabtaghu fil asbab Allah madaukakin sarki yace am indahum koko agun su kaza'in rahmati rabbika taskokin rahmar ubangijinka yake al-aziz wanda yake mabuwai inda dai suna inkari ya za a ba wannan wahayi ya za a yi kaza kunga in taskar rahmar tana wurin su sai su yi ne sai su hana su kuma sai su ba wanda suke so kaga wannan ma yayi hijabi ne in dai taskar tana hannunku to ku ba wanda kuke so ku hana wanda kuka dama shi ne Allah ya tarbiye su al-ghalib kun an ce al-aziz shine mai rinjaye al-wahhab ni yawan yin kyauta shi ne rahmatuhu liman yasha yana kyautar rahmar sa ga wanda ya ga dama minan nubuwa na annabta wannan annabtar Allah ya zaba annabi ne sallallahu alaihi wasallam mai bashi wa gairi ha da wani matsayin da wanda ba na annabta ba wale ce kan buha man sha'u don a hannun ku yake ko ba wanda kuke so wala yuriduna an tu'i'u li muhammad ba sa so su da ban su dauka su ba muhammad ko ba wanda kuke so ولذلك ابو قبول الحق شيسا سكتي امسر غسكيا دا gare shi saboda ni'ima ta zo a hannun sa su ba ba shi suke so a baba Allah ya ce amlahum mulku samawati wal ard ko ko su ne suke da mulkin sammai wal ard da kasa wa ma bainahuma da abin da ke tsakanin su su suke mallaki wannan in za'amu zalika
in sun riya hakan mulkin samai da kasa nasu ne kuma za ga dinne hasada da kashin yawa na zai samu wannan su bai yake dauka kuma ubangiji yana cewa in mulkin samai da kasa ina ka ne to fal yartaqu fil asbab Allah ta'ala ce su hau tsani su hau cikin sama duk da suka san ba yadda za a yi su iya hawa sama ba sa tsarin da za su hau ya kai su sama to haka nan arzikin ubangiji yadda yake raba shi da bai wasa da falala ba wanda ya sai tsara da shi yake shi inda Allah yake tafi sai Allah ya musu ga tsina shine su mahon mataka na su kai zuwa ga sama al muwassilatu ila sama matakalan da za su kai su zuwa sama ya atu bil wahyi su ma su zo da wahayin su bai kusu bihi man sha'u su kebanta wahayin ga wanda suke so sai akai wahayi kaza gida kaza akai wahayi kaza gida kaza wani a bashi ya zama kaza sai haka aga mun makamantin wahala ne bisan Allah ya ce to sai haka su kawo wahayin su rarraba shi ga wanda suke so wa anti wa fi mawdu'aini am din nan da muka karanta ayoyin nan ma'ana an gudu din ka Allah yana nufin hanzar tambaya ce ta musu abin da suke suna ana musun abin da suka aikata game da wani shine yake cewa fa yatta bil asbabil mursalati ila sama shine fa ya'tu bi wahyin yace wa umu yawwa dundun ma huna ya garu ka karanta eh dundun eh to a karanta dundun ma huna kama min al-ahbab insha Allah madaukakin zake ce dundun ma yace su wasu rundunoni ne wulakantacce idan duk wayannan kungiyoyin kafaran da tawagarsu da suke zuwa da waɗanda suka gabace su Allah ya nuna su dundun ma wasu kungiyoyi ne wulakantattu ai dundun haƙi su rundunoni ne kaskantattu gunalika a can ai fi takribihim laka a cikin ƙaryata kan da suke yi ta wurin ƙaryata su wulakantattu ne idan babu mai wulakanta annabi su babu mai ƙaryata annabi sai ba sai wulakantacce yasa littafin Qur'ani Umar yake cewa littafi ne Allah madaukakin sarki yana ɗaukaka wasu al'umma da shi yana kaskantar da wasu al'umma wanda suka yi imani da shi Allah zai ɗaukaka su wanda suka ƙaryata shi suka yi Allah zai kaskanta su da Qur'ani to da dar kiyama Qur'ani ba zai kiyale su ba har sai ya gargada su ya kai su ina ya kai su wuta ka ku kaskanci ya zo musu shine nan da wannan ƙaryata Allah ce mahzumu ko masu rushewa shine sifatin dundu wannan sifa ne na rundunonin min al-ahzab masu rushewa min al-ahzab daga cikin kungiyoyi ai la quwwata li dundu bale ce babu karfi ga wata rundunar wani tsoda wata rundunar ka ijtama al-a'za'u wanda sasannin ta sun hadu ne min aqaidihi daga ainihin aqidun su wa maqasidihi da manufofin su wa hawaihi da kuma sarran su abinda wannan yake nufi duk inda aka tara runduna amma manufa ba ɗaya bace to ba inda ba ta saboda kowa akwai lokacin da kake ganin shin dadiyar manufarka shi kuma ta wani faruwa ce kaga duk yadda za a yi baka nasara ba zai yi ba to shi sai ne yake cewa suka zo da aqidu daban-daban da manufa daban-daban da sarrai daban-daban wala yake cewa fala bulle da kuwa ni menene ni bindin min an ya kuna a'za'uhu ala tilati wahid shine nan bare ce fala bulle da kuwa to babu makawa wurin samun karfi na dundina min an takuna a'za'uhu ala tilati wahid sasanninta bangarorin wanda suka hadu a aqida a cikin dundina zama aqida su da akwai yanzu wani abin da kake gani da nan tsaro su ba a dacewa manufa ce ta bambanta daga manufan da ne tura sai yake tura su da wanda yake kwaman din da su kuma wanda suke yin kowa da manufar sa wani ana yi ne alaƙun sai yake hararowa zai yi kaza dole ne yake saboda manufar ba ta kishin kasa ba ta kishin al'ummar kasar ba akwai manufar da take gaban su kisa dole manufa sai ta zama mai iri daya a gidan su daya yace wa maqsadin wahid kaga manufar su ta kasance daya wattajahin wahid inda suka fuskanta mafuskantar su daya wa illa fa huwa mufakkakul wara in ko bata zama haka bai ta mufakkakul wara wato jijiyoyin sa za a tsaka ga shi idan ba da kama ma uwan sa ora jijiyoyin da sun zama a tsaka sun fi yace wa da ibn azam kaga mai raunin azama shine mai raunin niyya wa adimul hasab da ma wanda bai da azama kwata kwata
ومعزوم الله ثبات له وذا غيا ذا عيني ومعزوم سن زما عيني في مسلسل لا ثبات له دون ذا زما مكتئب ابا درا يتيجي يتي كان ادنادي من جنس الاعضاء كما لتي كمال الدنون من الجسد ولا الجنس ان يوي دبل دبل المتحزبين على ان لا يملك wanda suka kulle kungiyoyi kungiyoyi ga annabawan da suka gabace ta ai babu wata kungiyar kafare da bata rakami ba hada kungiyoyi akan ai kaza ko dauki misali a gazwatul azabi da ta faru da annabi sallallahu alaihi wasallam shine yakin ne gazwatul khandaq ko azab ai kungiyoyin kafare ne suka haɗu lokacin Muhammad ibn Maslama ya musulunta amma yana da abokanai a cikin Yahudawa amma su ba su sani ba kuma yana da abokanai a cikin Quraysh yace da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi iya dabara wurin wannan yakin zai rusa kaga da sababin shi Allah yayi ya rusa yakin ya shige sa iska suka dorata abin da ya fara samu Abu Sufyan ainihin sanyo biwa ke yace musu in za a fara yakin nan sai ga musu yace a fara yakin ranar yafi ranar asaba dan kuma Yahuda ba za su yaki ranar asaba ba kuma sai an gina asaba da dai kenan yace abu na biyu in ba su fita daga ba su fita ba ranar asaba akwai yaudar da suke ciryawa su hada baki da Muhammad ai magani sai wuka bin ya je samu shugabannin Yahuda yace dan a samu lamuni ga wannan yakin balarabi baka iya lamuni ne na iya goya mu dan uwansa ba a kudin ku ci su ba ku manyan manyan shugabannin su guda uku ku riki lamunin yaƙi kenan dan ka a shiga fagen yaƙi su sallama abu na biyu ku gaya musu gaskiya ko ba za ku fita yaƙi ranar asabar a ranar asabar in kuka fita akwai abin da suka shirya ne kaga wannan abin ne ya fara rusa ne kungiyoyi har Allah madaukakin sarki ya saki iska abin da ya faru ya faru ku shi sa kungiyoyin da suka rika taruwa ga al'ummar musulmi a farkon musulunci da kuma wanda suka rika yi ma annabawan da suka gabata da Allah ne madaukakin sarki ya daide ka so ka sauke wa daga ci shine wa ulaika al-uhim wa'ancan fa an rinjaye su wa uhuri kuma an halakar da su yace fa kazalika yuhu laku haula haka wa'annan ma za a halakar da su bayan tazimu lil ummati al-islamiyya sai ya tsaru ga al'ummar musulmi yace jundul mukawwan sai kasance sun samu ta runduna halada min ada'il multa'ima daga wasu gabbai masu dacewa da juna al-multa'imatul aqida daga wasu akrau gabbai masu aqida iri daya wal maqasid manufa iri daya wal tadahatin da mafuskanci samu iri daya kuma kan lura da sifar sahaba annabi duk wanda ka dauka manufarsa ne wadaci taimakon addini da taimakon annabi su kuma sauran kungiyoyin kafiran manufarsu da ne daban-daban dusa addini ake hana kungiyanci kaga malamai na yawan magana abinda kardawo yana faɗi ba wai kungiya aka hana yi addini ba abinda aka hana yi addini kungiyanci idan aka ce kungiyanci kullun so yake kungiya ta ce nasara duk kungiyar da ba ta ba ta faɗi yasa kuma duk alherin da ta yi idan na zo yace so ayi su dai an dai hawa wannan aikin banza su saboda ba ni ba ba ai ba kungiya ta ce ba na taba ga muku ana yace mutane ne lokacin albani na zabi yana da rai yace sun yi tafiya sun yi tafiya mana suna dawowa sai suka tsaya a wani masallaci suka yi sallah to sallar mazan bakai ba bangaren izalan ne suke sallah wani ba ya yana wa'azi tun yana gaba da wancan bangaren sai kaji akar makalla su wani ma an gansu a wurin sun yi sallar juma'a sai ce ba su da sallar juma'a duk wanda ya sallah a wurin ne ta akwai babban malamin su da shi aka je sallar da aka dawo da shi aka tsaya aka yi sallah sai wani ya yi karanci da wani ba aka yi sallah a wuri ta ce af af da yana na aka yi ta suna da sallah ta ga yanzu mizanin kawai kungiyar su tunda shugaban su ya yi sallah ta amsu inda shugaban su bai ba sallah ba ta amsu ba wannan shine kungiyar ce addini mana dukkan abu in ba mu muka yi sai mun yi kuma yanzu mu zai yi abin da ake yi kenan ba wai kungiya ba an ce kungiya shine wanda su kama kaza dan taimako addini wanda su kama kaza dan taimako addini ko babu kushe gare da yan uwarta eh babu kushe da yan uwarta kowa yana ga an kama wani bangare ne na musulunci a nan
shugaban musulunci ya wuce mutum da ya yi shi gaba ɗaya, sai a kama ma wani wuri, kai ma wani wani ya kama ma. Mutum da ya kama ma kai ke rage ma aiki, kai ma nan da ka kama shi kake rage ma mai aiki, to sai ya kasance gabaki ɗaya musuluncin ake tura ma. Su kuma wa'annan su sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, yasa su ba su yi ƙungiyanci ba, duk da sun yi ƙungiya a ce akwai muhajiruna, akwai ansar, amma za ka tarar da manufarsu nawa? Ɗaya ce, ba su bambanta ba. Suna ne kawai ya zama mamaki amma manufarsu da ke kuma haka ake so al'ummar musulmi ta gazanci. Sun ba zakara ta ala amsa da lulu ya ce bilbilu da yi na ƙasa. Ya Allah maɗaukakin sarki ya fara ambatar misalai nau'in nan rundunonin na ƙungiyoyi. Al-Mutahazziba wanda suke yin ƙungiyoyi alal anbiya da annaba ya ce ta huzina. Kuma a ƙarshe suka rushe makala na ce kazzaba. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب إن كل إلا كذب الرسل فحق. Allah maɗaukakin sarki ya ce kazzabat qablahum, sun ƙaryata kafin zuwan su wa kenan al'ummar annabi qaumu nuh, mutanen annabi nuh sun ƙaryata nuh inda da ya zo shekara 950 ɗin da ya yi amma ba su yi shi ba, ma da ce ta'anisu qaum bi itibarin ma'ana, da aka ce kazzabat, ai kaga ba a ce kazzabu ba, sai aka kawo kazzaba saboda ma'anar ta itibar. Saboda a farko ta zo ba a farko kuma lafazin na kau ba lafazi bane na abu mai hankali ko na mai rai, to shi ne da yake da itibarin ba'ana. Allah maɗaukakin sarki ce mutanen Annabi Nuh sun ƙaryata shi, wa Ad mutanen Adawa ma sun ƙaryata manzansu da aka tura musu shi ne Annabi Hud, wa Fir'aun haka nan Fir'aun ya aikata annabin da aka aiko masa Annabi Musa da kuma Annabi Harun, yasa malamai suke nuna cewa tsaurin kan Fir'aun babu wani mai mulki da aka aika mai manzanni bi sai Fir'aun, shi zai da aka tura mai mutum biyu a lokaci guda, to shi ma Fir'aun ya ƙaryata su kuma Allah ce bil autan ma'abuci turaku. Fir'aun yana da turke na azabtar da mutane, yake gudu bandar mutum sai yi bandarsa ya banƙare shi a rana sai ya ƙyafe, wallahi wannan ya yi wannan zalincin irin nashi. Yasa wannan ya kawo Salisu Abu Aziz a cikin kisan Qur'an, yake cewa akwai kisa da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam da Isra'il da Mi'raj ya wuce ainihin wato wani gidan aljanna, tarare na fitowa, sai aka ce mai wannan gidan na mashi da tudun Fir'auni na mai tsifar ko mai gyaran gashi da Fir'auni, yanzu ce matar da take da 'ya'ya guda 10 ko 12 bambanta ko su 12, yayin ne kawai ta ji matar nan ta ce bismillah, wannan kalmar ta faɗi ta ɗauki basillar da ta faɗi, sai ta tambaye ta wannan sunan babana ne, ta ce ina wannan sunan ubangijin babanki ne, ta ce shi ne ubangiji na ubangijin ki ubangijin babanki, ya rinna tingun da bakin ta, aka gawa mata gyaran gashi ta je ta gaya mata ta gaya babanta, ya ce a zo da mai kiɗi, ya hakkin kai ki ana ganin ki matsiya kina da wani ubangiji ban da bani ba, ta ce ni ko nike da wani ubangiji wanda ban da bani, shi ne ubangiji na ubangiji ka, yaran na ta yake a kawo su duk sai da yayi banda su ɗaya bayan ɗaya tana gani, amma da yake Fir'auna akwai cika alƙawari yake tana neman alfarma ɗaya, duk in ya gama ƙyafe su ta san ita ma ba barin ta zai ba, in ya mata haka don Allah ya tara su wuri guda su zama kabarin su ɗaya, namun da ce zan mutuwa ne ba dai mutuwa kike so ki ba, za a yi wannan ba wahala ba ne, haka kuma ya mata, amma ga Annabi da ya sai da ya shaida ga mai wato gidan mashi da tubin Fir'aun, shi ne nan Allah ta'ala ya jaddada wannan turakun nashi ne na azabtarwa, yasa mutum ba a so ya sukuntu da wata siffa ta azabtarwa tana da muni, saboda inna ashaddan nasi azaban yawmal qiyama alladhina yu'adhibuna an-nas, haka Annabi ya, wanda suka fi shiga azaban ranar kiyama su ne wanda suke azabtar da mutane. Bisa nan Fir'auna Allah ya siffanta shi da mummunan halinsa, amma ba duk sauran da ƙaryata kawai aka siffanta su ko, amma ba faɗi muguntar su ba, amma shi an ambaci ƙaryata wasu kuma sai aka ambaci ni
nuni halinsa. Yasa nan Allah ta'ala ce Fir'auna ma yayi wannan shine kana yutaddu li kulli man yadhbu alayhi arba'a ta auta. Fir'auna ya kasance duk wanda Fir'auna yake fushi da shi yana mai kirki hudu. Yushaddu ilayha yadayhi wa rijlayhi. Ya daura kafafuwansa da hannuwansa wa yu'adhibu haka da ta'azzata da shi. Har ya mutu. Fir'auna yayi wannan. Allah ya ce wa Thamudu. Samuda ma sun karyata annabinsu Salihu. وقوم لوط حقا متانا النبي سن قرية النبي سلوط وأصحاب الأيكة لمتانا غير الأيكة أي الغيبة متانا ومن خبر إلوة أقول لك ببشياء أغاني مسلتي أيكة من ريجيا تتعيب الله سي أكا دينجي ناسو دا متانا غير ريجيا هو دا متانا غير مبب إتاتيا بزي أوكا سوني دا متانا ونن غير سوني وهم قوم شعيب عليه السلام سوني دي متانا النبي شعيب ومن مواتو ما سأو نيدا ما كمتا إلا تي أولئك الأعزاء وإن تن قلدو ينقبا كيدا أي أطوائب قلدو إبا إندا إن كل إلا كذب رسول وإن إن أيما كل من الأعزاء باب قوة لغت فيه وإن نو قلدو المذكورة داك أمبتا إلا كذب رسول سيدة سيدة كرية مزل أما قوة أنبو نوتا كرية أنبو ديوان داك تبو مطل amma sai kuma Allah ya ce sun karyata manzanni me dalili malai ce la annahu idza kadhabu wahidan min saboda idan suka karyata manzo ɗaya daga cikin manzanni da Allah ya aiko fa kad kadhabu jami'ahu mutum ya karyata manzanni ga baki da shi sa idan wanda ya zagi annabi ya ake cewa ko ya tuba a musulunci hukunci shi ne shi sa ne saboda yanzu sai a ce yanzu babu yadda za annabawan Allah gaba ɗaya tsire ne shi sa ko ya ce ya tuba ya tuba sake an ji to amma su annabawan ba su amsa da sun yafi ma ba yasa hukuncin zai zama hukunci kisa yasa karyata annabi daya karyata annabawa ne guda gaba daya zagin annabi daya zagin annabawa ne baki daya yasa dan kana musulmi wani ya zagi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ka ce to ni ma bari ballo ruwa ka zagi Jesus ka zagi ta annabi Isa sai ka nuna masa mu ladabun mu ko Jesus Allah ne da zaga baga in ka zaga sai ya zama da kunyi ne wannan akai in an zo an ce ga mai zagin manzo kai ma mai za a ce ga mai zagin manzo ba ba bambanci ba ka cewa ba ni Isa ne zaga ba fa rasulullahi ba to shi ba rasulullahi ba shi ma rasulullahi ne to shi sanan Allah madaukakin sarki ce dukkan su dabi'ar su sun kayyata manzannin Allah ce yace fa kalif yace li anna da'awatahu wahida saboda da'awar manzanni gabaki ɗaya guda ɗaya ce waliya da'awatu tauhid lil ma'bud shine kira a kadaita abun bauta fil ibada a wurin bauta da tauhidu sham da kuma a kadaita dukkan abu da koba zuwa ga Allah da tauhidu nizam a ainihin tauhidi a kadaita tsari abu Allah da tauhidu siyasat al'am a kuma kadaita siyasar al'umma ba kidan da za a shugabantar mutane yake falan ma ka zabo lokacin da suka karyata wannan manzannin tafakkaru sai da su kansu kungiyar sun daide shi ولم يستقل لهم مقام بسامون ولينا ما تبتي با فهذا موسى جاء سوروشي يسا الله تي فحق سي تبت شيني وجب إقام سي جاء عقوبة تاني تا وجب أعينه كنسو وما ينظر هؤلاء أنك من تاتبو والمقام تاتي تكتدي شيني تفن جاتي مدى وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق الله ما تقول تنسى جسيك وما ينظر أي ينتظر هؤلاء باقومي بو إنن كافرا زامن كذيكي جرى شين قومك الكفار متى لنك كافر يا محمد إلا صيحة وقعد واحدة جرى سيكي كو تساوى إيتا وقعتنش shine tahzumuhu wacce za ta rusa su wa tazharu bi kulli quwwatihi wannan tsawo guda ɗaya ta tabbata karfin su baki ɗaya wa fatrihim da kuma albarun su ko da balare da akwai alfahari idan tsawon ta rura ta shafa komai wa tan mahallu bi kulli ma jama'u za ta daide ta dukkan abin da suka tara min al maka'id na makirci shine iya fada da mugunta malaha min fawaq wanda ba su da wani lokaci da za su iya guje mata shine malam ne fasara ce da fata lifa wa qur'a bi dunya ayu rutu in ta shafe su ba yadda za a iya komowa a rayuwa ay ta'ati alaihi la mahal to wannan fitinar wannan tsawa tana zuwa musu babu makawa
وهي إشارة لما يصيبهم في بدر مالك شون إشارة لنوني نزوى أبدا دي ساجيس وأبدا هو سبو دعلا أبدا هكا بي مساجيس با دو ونبا بدا أكي نونا شي لياس آنا قريشا سيدي سيدا أكشيش بيان أنكشي أكا إيبو سفيريديا بإمر كليب أكا زباسو النبي صلى الله عليه وسلم يسايا أكا رسو yace shin abin da nake gaya muku yau bai zama gaskiya ba kuma dan kar da ke ya rasul dai a sai Umar Ali ce annabi ce da shi ku da kuke nan ku bi su ji ba Allah yana jiyar da su su je kaskancin da suke ci ba ga wannan ai tsawa ce guda an musu gata nan ta danya rayuwar su baki da bisa nan la muhala shine za ta zo musu yace wa huwa min al akhbar al ghaib mu wannan yana ɗaya daga cikin labaru kan gaibi ne annas sura surata makkiyya amma madaniya ce sai ce saboda surar madaniya ce amma nan sai ce zai zama ayar ita ce ni ainihin makkiyya da ma ana samu surori madaniya wanda akwai ayoyi na ni irin ayoyin makka ne ga nan za mu sai za mu yabo sai mu sai wa qalu sai zama istiza'a kuma da ta dai Allah ta'ala mu ce ko ya ba mu da sauran kuskure ko Allah ya fata assalamu alaikum wa rahmatullahi ايه اماك ايه شي رجل متنتي شي يا سوري شي دا ما بوجه زكي وسا شي دا اكل واخي ربان اي كن كعبة اي جيران سنة دا ناس بانجار شي اي رجل متنتي ني اي ناجي اما شي با قوة بني بيك تتمنى تو دي بريد دا ما يكو قوة رجل تي تي سي يمنى تالي انتالاتي kamar yanzu ne in ka samu kaura sai gaishe da daba rasa me yake ba su abin da yake musu amma suna mai biyayya suna bin shi to haka abin da ya kasance da ya kasance ya bi kowa rashin mutunci sai tara daba su ma manyan in za su yi amfani sai su jira shi saboda da ai suna ga mutum ne mai hikima abin hakan su ne saboda wauta da iskanci annabi ce kai wannan zai bi abu da Abu Jahl to shine wannan shi ne cikin manya amma rashin mutuncin shi ya dawo da shi cikin mu cikin manya shi sa ya gaya ma ɗaya daga cikin mutanensa ya kira shi yace da kaga muna rigima da Muhammadu ba dan ba gaskiya yake yace Muhammadu mutane yace Larabawa da ƴan gidan sun ciyar a Ka'aba mun ciyar sun ba da ruwa a Ka'aba mun ba da an maka ba riga sun yi wa mun yi sun ba da dawaki mun ba da yace ya zo mana da da'awar mu da me zamu yace ai da mun sallama ya rinjaye mu shi yasa ko za mu ja amma ba wai dan ba gaskiya yake ni amma abin da yake gaskiya ne amma muna ga in muka sallama masa ya yi nasara akan mu da nasi ba ku shi ya san gaskiya ne bi ne dai kawai ba zai yi ba ba zai yi ba Allah ta'ala ne ba mu sallama Allah mu kuma ba zai yi ba اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اغفر لنا ولوالدينا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون السلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين